Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Ya Al-Hayyu la sharika laka ilahana, Rabbul alamin ighfir li zunubana. Nayi tawassuli da Fatima maulatina, amincin yaban su ba dan na san su ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Yi salatin da zai rikirkita mai hankali, gun sayyidul wujudi yayan su Imam Ali. Ashikala Anjala mai kyawu mai kyalkyali, wanda ya wanzu tun ba kai kalmu da lauhu ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Sa'alin gidansa masu cikar hankali, ‘ya'yan Sayyida da ya kira su da ahali, da sahabul kiramu masu riƙe kwalkwali, sun kashe wanda duk ba zai bautai lahu ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Sheikh Ahmad Tijani jagoran kauni ne, dan Sayyidi Ali dan Fatima Zahra ne. Barhama Gausu mun sani jirgin Nuhu ne, ba abinsa a hallaka Gausu farin uba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Abana da kuna yanzu ina kuma fada, Maula Sheikh Sharifu Nura jinin Sayyida, kuke suturta ni tamkar bawon gyada, ku tsaya mun saboda Sheikh Salisu ya ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. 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 Assalamun alaiki yar annabi shugaba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Labbaikum azimatul qadr sharifiya, khairul alamin yar khairul anbiya, sayyidatun nisa'i zara'u imamiya. Amsa mana muji ku ba dan halin mu ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Rabbu biyu ta biyunta ba, ba kuma za ya ƙagi wata mai girmanta ba, ko da aro ba za ya ba wani girmanta ba. Bintu Muhammadin Rasulullah shugaba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Girma ya cike gaban ku Ummul Hasani, duk wani mai isa kuke masa lamuni, a gaban Rabbu ku kadai ke sa rawani. Ran da uwa ba za ta so ta ga 'ya'yanta ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Ranar ku kuke da iko, ranar ku ce, ceto na ku umma aljannar ta ku ce. Bayi na ku Rabbu na ku tumi za a ce, yadda kuka yi Rabbu ba zai tuhume ku ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Dan zabar isa da girman ki sarauniya, daga kin fito dole kowa zai sunkuya. Sai kin wuce za a miƙe ba Quraishiya, ba wani wanda ba zai doka wai sarku ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Girman naki ne mugamun ma naki ne, an yi wuta da janna duka dan abbanki ne. Masu isa batulu duka ba wanki ne, babu abin da ba don ku aka gage shi ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Ni ma an yi ne don ku sharifiya, shi ya saka nake da kwanson kwa zuciya. Fata na an samu yardar ku waliya, ba dan wuta ko kwakwatayin aljanna ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fatima. Dan kadarin abanki ummaki yantar da ni, kusanto nukar hijabai su gaji da ni ma
ganki cuta ta yi magani, dan na ɗauki lokaci kuma ban ganki ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fadima, na yi tawassuli da annabi ya Fadima, dan kadarin Imam Aliyu ya alima, ki daɗa wa babanmu rahama ya rahima, ya zamo a kabari ba sai an tume shi ba. Assalamun alaiki ya Sayyida Fadima, nan zan dakata amun afuwa Sayyida, dama ban yi ba kuke mini abida, ai mini lamuni ko yaushe ne muku sajida, mubarak mai sarauniya ne ya Fadima. Assalamun alaiki ya Sayyida Fadima, assalamun alaiki ya Sayyida Fadima.